mota, gida, kudi a banki. Su mana. Abokina. Digiri gare mu fa. Abokina, kallon wancan gayan. Abokin nan. Kuma na samu wancan yare buzu. Na tunani. Barka dai. Yawwa. Na'am. Ba kuwa kai? Ina ruwanka? Minti ɗaya. Zan ganta. Za ka ganni na ne? Ya hakuri. Minti ɗaya ban wallah. Ni za ka gani ko ita? Ita bana. Baiwar Allah. Me za ka ce mata? Kai hakuri. Baiwar Allah. Baiwar Allah. Na'am. Shawara zan baki. Ki rike ruwan nan. Zai miki amfani a ciki. Kun shiga. Buzu ne. Ba abin da ya sani. Daga shayi sai hawa. Hawan me? Hawan kwambalo. Me kwambolo? Kwambalo? Idan kuka shiga, kya gani. Ni dai na baki wannan ya zama miki garkuwa. Da kin ga shayin ya kusa karewa, ki kara ruwa. Ko da akwai abuta a ɗakin shi, ki rika zubawa da kin ga ya kusa karewa. In ba haka ba, shayin na karewa. Shikenan. To shikenan ba matsala, aiko zan yi maganin shi in Allah ya yarda. Na gode. Buzu to. Na gode da shawarar arziki aboki. Ka ce ta so ni da gaske. Kai, bari mu shiga ciki kamar yadda muka saba. Kin gane ko? Ina so ki kwantar da hankalinki. Na me fa? Saboda ina so in dinga hawa ina sauka. Kai aboki da kai magulmaci ne wallahi. Ya zaka tona mai asiri? Yarinya kyakkyawa irin wannan. To ina ruwanka? Ya kashe musu ita. Kai ka san da ake karewa da shi. Ba ma irin wannan ba. Haka ne wallahi, amma ita ta biyo shi ai. Jira nike su fito ni ma. Mu wuce. Sai ya dan duniya ka ban ki ba ga da mutunci ba ni. Ina. Uwa. Ina ga yanzu fa an fara. Sun fa shiga ai. Ya kare shayi. Me amfanin ruwan da na baki? Ba lokacin amfani da shi. Kada gudu. Ta guje. Ta hau mashin. Kura uba shayi ya kare. Ina abokin shawararka. Ta hau mashin. Ta wuce.